Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa, Allah ya taimake ni iyana. Abokina. Taye? Barka dai. An lafiya. Muni lafiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Lafiya lau. Adalla. Ya gari. Alhamdulillah. Ya canu. Kai. Ka san ran nan bayan mun rabu? Bayan ka shiga gida. Na shiga gida fa. Na sami ina kana rushewa. Sai ga yan fashi suka zo. Kai. Allah fa. A radin Allah gaba ɗaya kuɗaɗen nan sun fashi su. Gaba ɗaya. Gaba ɗaya ba ko sun fashi su. Garin yaya? Sosai. Halal. Amma don haka yanzu abin da nake so da kai. Kaga dai mun ce za mu yi maganar cinikin saniyan nan ko? Ƙwarai kwa. To ba fasa dai za yi ba. Ta. Dan haka za mu zo mu ganta. To shikenan. Yawwa. Sai kun zo. Shikenan. To madalla. Yawwa. Nagode. Madalla. Allah kiyaye. Amin nagode. Allah mai da alkai. Shikenan. Madalla. Dan tafi. Sai jango. Yawwa. Duk na zagaya na homa hina na inda ya kamata in je da mahin na je da mahin na ga gona ta kyau. To Allah taimake ka. Ai idan aka fara dire ma buhuna ni kaina ni ka sa mu mota. To duk wani abu ne mai Ban yi zalunci ba. Duk abin da ka bani na raba amma na yi Salamu alaikum. Haka ake so. Wa alaikum assalam. Yawwa. Ja'e lafiya. Da lafiya ka. Ba lafiya ba. To ajiye sandan ja'e. Ajiye ta ƙasa. Na a bada kake. gari ina jin ya mutu. an je har gida an mun fashi. To A ƙasan nan. Subhanallahi. A garin nan? A garin nan. A garin A nan garin namu nan aka yi? da albarka. A garin nan. yanzu tashi ka je yanzu za mu yi bincike za a yi magana ta gaggawa. Yawwa. Eh, Ya kamata yanzu nan zan sa galadima ya fita a je a yi kuwa domin a sanar da mutane a taru Yawwa. a ɗau dukkanin matakan da Abin da suka nake dace. so kenan a ranka. Tashi ka je ba matsala wannan insha Allah. Ba ka da matsala. Ba Ba ka da matsala matsala. insha Allah. Za a bi ma kaji. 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 Kai galadima Eh. abin da yake so da kai. Eh. A je a yi kuwa lungu da saƙo na ƙasar nan Eh. a tattara al'umma Eh. domin mu ɗau mataki akan wannan abu da ake yi a an ba garin. haka ba ai sai a dinga ganin cewa al'umma Idan ta ba lalace saboda 'yan ta'adda ne ma suke su mamaye mu, amma idan aka je aka tattara jama'a sai a yi in kai yi kuwa aka tara jama'ar sai a yi hukunci daidai da abin da ya dace. sai da kai da matasa Eh, masu ƙwari masu jini a jika To kai ga ladima za a yi ga daji. yanzu tashi za ka yi ka je ka samu jama'a. Maza ka je ka samu jama'a. to bari in je Eh, in a same su ba a yi kuwa nan ba. a yi kuwa Eh, sosai ba kada a bari abin Ina nemo sibika ma. Yawo, masha Allah. Yi kuwa. Kai da dama haka gari ya fara ya dauko lalacewa. Ka san mu muna nan fada. Ba yawo za mu yi gida gari ba mu san me kasa take ba. Mun ba dan irin wannan da suka zo suka sanar da mu ba. To he ka ga cewar an samu matsala. An samu wannan. To amma irin wannan muna fata ko dukan inda aka ji irin wannan a sanar da mu kamar haka sai mu sanar da DPO da shauran ma'aikata a shiga daci. Domin a ta kama ma'aikatan al'umma. Masha Allah. Madalla. Ya samu gari fa ya. Bari dai in je in samu jayi abu. Kai. Babban kiriga. Sarkin zance. Kai babban kiriga. Ya kake? To ya aiki. Alhamdulillah. Kana nan kana ta fama da dabobi. Fama da dabobi. Ka ga yaran dabobi cikin kare. To me ya faru kuma? Ina sharan kuɗin da na baka. Da gona. Yauran kuɗi. To. Sharan je na je na samu. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Sun sace mun. Sata? Sun sace su. Tsaf. Yanzu kai yadda aka yi ma sata kuma ka zo nan ka zauna? Ka zo nan ka zauna? Da makamai. Da me suka zo maka? Makamai suka zo. To yanzu ka kwantar da hankalinka tunda Allah ya sa da hauren yaro. Kana ji? A sai da guda biyu. Manyan zaka zaba in aka sai da biyu. Akwai malamin da a yau kaga kai aka in dai da kuɗin a yau kamar yankan wuka kuɗin ka za su dawo. Za su dawo dai ko? Ba ni na faɗa ma ba. Ai ka san ni ma kuɗi ba da mata. Ni na faɗa maka. Zan samu guda biyu daga manyan zaka siyar fa kar ka sai da kananu. Ba matsala. Yau in ka sai da manya. Ni kuma kai bayan da zai asar da shanun nan kawai zuwa zamu ka san wanda ya ma satan nan ko baka sani ba ban san waye ba. baka san ko waye ba To kuma ai shine matsalar aboki kana ji zan same ka. Zan je ni samu malamin zan gaya maka zaka ba damuwa. Ku kuma kana ji? Ku shi kenan dai magana haka take fa kawai. ai kawai da yana nan dai kai ka san kawai ba To wannan dan uwanka ne? Me kawai nan kuma? Dan uwana ne. Me kawai nan? Ana magana ake ta zuwa. ba zan zo na taimake shi ba an masa sata kai ka san ko Wannan aka tada hankali kudin ba samuwa zai ba ni hen kyale ku. haba
in aka ta ni yadda in je ta da hankali na yi to kudin ba samuwa zai ba shi wannan na gaya ma kudin kana kwance zai zo in kudin bai zo ku kuma sai a zo sai magana ku to shikenan ba magana abokiya na huce yawa kana ji ni da kai karka faɗa kowa ka ce maganar malamin ma na fasa ka gaya ma an gama magana a sai da yanin ka kawo min kuɗin ni kaɗai ma zan je gurin malamin an gama magana kuɗin ka su dawo an gama yawa mutumi na ai zan ma ƙara sai ma da wata gonar yawa shi kenan to masha Allah kula da hannu yawa masha Allah dai abun dan uwan na dawo na ƙara bashi Salamu alaikum jaya ina da magana da kai. alaikum assalam dan uwa Amun lafiya. Lafiya nan. alhamdulillah Na ga wancan sarkin zancen ya zo ya cika ka da zance. wallahi sarkin zance ya ga Wanda suka yi ma satan nan zaka iya gane kamar ninsu ne ko ba ka iya ba. gaskiya zan iya gane kamannin guda biyu To ka dan kwatanta mun kamannin su mu ga. akwai wani dan dogo Na'am. To zan binkita in ayaran mu ne in ayaran mu ne insha Allah komai zai wuce kudin ka za su dawo. ba da ma Amma ba wannan sarkin zance ba kawai da ya dawo ku kakkai da shi fa kawai keja zai dora ka kawai ka kuɗi kawai ya wuce ba ba. matsala ba matsala dan uwana To shikenan he mun kuma haɗuwa zan zo in same ka a gida. shikenan sai ka zo na gode fa dan uwa ragun jiki kaga ya biyo ni har gurin kiwon ne ya wani na gode a sakar okay gaskiya tsari na ya rubuce amma Allah da zan san da zan yi a zo har gida ai mun sata ina zaune to me nake yi ai ba zai yi ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jaye ya kake to ya gida alhamdulillah ya mun nan laima yana mun gode alhamdulillah to ya fura kuma barin tura kira a dama maka to tun da kai ba kwanci hankali a bafuran nan to shikenan kana ji shi zancen zaune ya fi na tsaye dama wai gaskiya haka ne ni dai ka san ba mai kaunar ka a garin nan kamata babu gaskiya babu ɗazu dan uwanka ya zo zai maka wani hirme na banza wanda kuma zai jawo dalilin ka rasa wannan kuɗin naka ko ba gaskiya ba ina jin ka Allah ya sa aka yi maka sata ni kuma mai kaunar ka sai na jiyo na san malami na ne fa wannan amma he na zo zan faɗa maka shi domin ka je kuɗin ka su fito to amma in ka yadda da magana dan uwanka ka san fa an ce naka fa yake ba da kai ni fa abokin ka ne fa tun baya fa in ban da rikici da muka yi a baya kuma mun zauna lafiya gona ta gado fa na siyan maka gaskiya an yi haka nace kuma kar ka ga ya sarki cewa ni na siyan maka da gonar ka je ka girba komai naka ne yanzu magana ta kuɗin ka kana ji yanzu in Allah ya sa ka sai da hanin yau za ka kawo kuɗin yau kasuwa tana ci amma tun da yau kar a siyar yau gobe za mu je manga ka kai hanin ka siyar ka kawo min kuɗin cikin dare ina yi malamin aka kawo kuɗi da ranar aikin sa baya yi cikin dare yauwa cikin dare ka kawo kuɗi ni kuma zan je in kai masa kuɗin ka kuma za su dawo maka gaskiya sarkin zance to na da hauran taka yauwa amma in Allah ya yarda gobe yanzu ma ka gan san hayan ci abinci nake ba su to yauwa a ba su abinci su ci dusa su kohi yauwa da zarar ka samu kuɗi ka kawo mini an gama an gari kai jaye huda lafiya ka ba matsala zan lallaba ni ma zan je can hayin korama zan je an ce wata albasa ruwa ya cinye zan je dan gyaggyara gonan ma wata ina ga zan baka ita kyauta an Allah ya dai sa na sare komai yawa to masha Allah masha Allah sarkin zance ya bi da magana ne ina dai barin ta tafiya ta ga kuma ɗan dashen da na bayar ma a yi abin ya gagara feshi kuma ga waki ma feshi ya riga ya kama gona sai dai yawa alhamdulillah ai gidan naka na taho Allah ya sa kuma ka san Allah ya sa na yi ciniki bana na shigo gona sai ciniki oke ka san yake jiya na je binni na siyo shi alhamdulillah kana ji bari ma dai in kwantar da shi to yanzu Allah da ikonsa wata magana ce ta taso na ce zan je gidanka in same ka cinikin shanu ne taso ja'e ne zai sayan min da shanu kuma mun gama magana manya-manya ne amma kana ji shanun nan dai ka bi ɗan ɓangaren ciniki na saboda hidiyar ni na san yadda muke ba ruwanka da hi muka je mun daidaita yanzu za mu je sai in je in samu hijayen sai mu je ka ga shanu ka siya akwai kuɗi dai ko to alhamdulillah dan so nake da zarar na samu kuɗin nan zan dan haura tsallake zan je in sai wata gonaki can yawwa to yanzu wannan gonar ko taka ce gona ta gona fa ta kyau
nan ma gaba daya ikon Allah eh kaga nan ma dawa ta kyau to yanzu zamu je sai kaga hannun ko yanzu mu je can kai ka je gida ka gama abin da zaka yi ni kuma zan je in samu jaye sai mu hada nan gurin kiwon sa bayan rigai yawwa to yanzu abin da zamu yi kenan ka bar aikin yawwa ka bar aikin alhamdulillah alhamdulillah to yawwa dan dafo ni yawwa ina magance kanin nan za ka more da dabobi in dai dabobin jaye ne ka kai jaye ya gida alhamdulillah kallu ko kuma zan kwantar da keke na kuma daga binni aka kawo shi wannan ko daga binni kana ji shi wannan bawon Allah da kake gani shi ne zai sai hannu wa'anne ne to kaga da wannan ba'i da wannan fere-fere in kuma wancan ya fi so ma dai to zagaya kai ka gano zagaya su ka gano zagaya suka gani ka zagaya su ka gano dai muke so mu sai da fa kana kiwo kudin ka za su dawo jaye rayuwar ce ya hankali ai kudin ka za su dawo kana ji amma doran kana wajen wannan abun naka to kar fa ka taka mun keke ba ban taka ba daga binni aka zo da shi kana ji na daga binni da so ne da akwai barayin wannan taku kudin ka fa aka sace yawa da so ne wa'annan shanu kaga zan sai da guda biyu yanzu dai manyan za a siya to ba damuwa yawa kai ka zagayo ka ga gama zagayo su to alhamdulillah kana ji jaye ka ci gaba da kiwon ka za mu je kai zo alhaji za mu zo yanda aka kai kuma zan zo ma bayanin ciniki wannan shine dai me sai ni zai sai hannu ba ruwanka kai yawa alhamdulillah to masha Allah ka ci gaba da kiwo yanda aka ciki ni zan sai da hannu kudin ka kuma za su dawo to kai ma wannan keken ma na sai wani zan ban maka yawa ka ci gaba da kula da su za ba su yi ta'adi yawa kai kuma je he mun sai mu magana yawa he mu magana Allah kawo musu kawo musu wannan can karata yanzu ya ta kenya wannan wallahi yaro wannan kasar ta kace ta wuce an taya ma ita ba ta ba kai malam gaskiya ga wannan ya ta kenya da ganin ta wannan malam kara fa wannan kasar 400 kawai magana ta kai kai malam gaskiya ba karanin za ta kenya ko ai zakabi ai yayi idan na zo gida hina ba yawwa ai wannan kasa alhamdulillah samun kasa yanzu ai sai godiya yanzu a samu kai alhajin Allah sarkin zance barka da yan lafiya alhamdulillah lafiya kalau ya gida mun nan laima alhamdulillah kasa kasiya na je gidan haka ce kana ramin kasa yanzu to ba kowa kai kadai ne ga magana kudi nawa ka siya hannu duka ma ai musu kudin gora ba na son walle walle nawa ka siya gaba ɗaya na siya 180 ƙara kawai da siyan maka ƙara siya 190 ka siya 200 na siya 100 to yanzu ba magana al'ada ma na zo ni zaka biya kanka gaya kowa kana ji yanzu kuɗi kawo kuɗi ran litinin ka zo ni he dai bayan magariba yau to bayan magariba ka a hada mun kuɗi ba da yau a hada mun kuɗi alhamdulillah to ni zan dallaba kar fa kace na zo nan yau to alhamdulillah kai mai gidawa ya aka yi kamar na gane fitanin taka dan Allah me ya faru ya aka yi ne abba ku ne kuka je gida kuke min fashi da ni za ka dora wannan laifin ina da sana'a fa ina harka ina samun kuɗi normal za ka dora mun laifi ina ruwanka da sana'a ta ba ni na ma sata ba kawai in za ka ware ka nemi wanda suka ma wannan harkar ka ware in ba ka ware ba kuma yanzu zan aikata ka ku kai mun satan nan kawai ba ka ware ba kenan na sare ka ba kai ko ku huke mun ko ba huke mun wani Allah ya sa yawa